kuma ga resi ba ta ƙarya da ke ta dan ubanki ba kuɗin ba na ramta miki kika ce ramta miki kuɗi in kin zo nan gurin sace bani ba ga resi nan ba dan ubanki ga resi nan 500 tip da tip gashin gindin mata nan 100,000 gashi nan dan mai cin gutsun uwar Ibrahim Gurugu dan ubanki ina wayo dan ba a gaba na ba suke ta kin gane da san gane ba su da wayo dan ubansu nan kuma ga 20,000 ko dan mai cin uwar dan Kilawi buro uba na ci uwarki wallahi sai na ci uwarki tunda kin ce sauki na ce miki kan mi a ci kanmu nace dan Allah dan Annabi kan mi a ci kanmu tunda kin ga kin zo kin laule kuɗi kin tahi nace mata dan Allah dan Annabi kin rinka bani da 50,000 ma sai kin rinka bani ba ta ba wacce ta bita bara in yi abin da naga dama gashi ko na yi abin da naga dama ai dan gutsun wacin ga daidai nake da ke na miki abin da ba a taɓa yi miki shi dan mai cin tsinin gutsun waki in ina tsoron wacce Hadizatul Kubra Allah tsine min albarka dan mai tun